Wisdom Hausa TV tasha mai abun mamaki. A cikin zuciya ta taho mu zauna kici mana fata. Asalin ƙauna soyayya zuciya ta kaya katanga. Kai ne a cikin zuciya ta ka zo mu zauna shi ne mana fata. Kulliyar ki a bar kallo ce na sani kin zarce mata. Cikin zuciya ta ke kadai ce kin cirto ta samun irin ki a wannan zamanin da wuya sai an cirto ta na sha wuya a wajen neman ki kafin ki san manufata. Zuciya koyayya kallon ido alamun so ne tsinkiya shiga ya koye zuciya ta tuni ta kone na daɗe ina ta sumayar wanzumar soya kiki wanda ki bani kwancin zuciya yayi masoyiya ke ce manufata. Bana iya mantawa da ke koda sakan ɗaya sam muke amanar juna ni da ke rabuwa sam murmushin ki yana da jani dariyar ki ta bin na samu diya mai kunya yar kula ni dangin gata. Kici a cikin zuciya ta taho mu zauna kici mana fata. Asalin ƙauna soyayya zuciya ta kaya katanga. Kai ne a cikin zuciya ta ka zo mu zauna shi ne mana fata. Asalin ƙauna soyayya zuciya ta kaya katanga. Kai ne a cikin zuciya ta ka zo mu zauna shi ne mana fata. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe.